Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Words. A wannan darasin zan yi magana ne akan this, that, those da kuma this. Idan aka ce this ana nufin wannan. This is my farm. Wannan gona na ne ko kuma gona ta ce. This is my home. Wannan gida na ne. Ko kuma this is my house. Wannan gida na ne. Bambancin home da house shine home yana nufin gida, amma kana nufi da garin ku ko kuma kasar ka. Idan kuma kace house yana nufin gini wannan na gida. Don haka idan kace this ana nufin wannan, that yana nufin wancan, this shine waɗannan, mana waɗannan ba guda ɗaya ba. This ne amma ba guda ɗaya ba. Idan kuma kace those yana nufin waɗancan ba guda ɗaya ba. This kuma yana nufin wannan amma ba guda ɗaya ba. Don haka this, wannan, this, waɗannan, sannan that, wancan, those, waɗancan. Don haka idan na ce who are those, su waye waɗancan, who are these, ina nufin su waye waɗannan. This man, wannan mutumin, that man, wancan mutumin. Idan ka fahimci darussan da muka yi a baya da kyau, ka yi amfani da waɗannan this, that, this da kuma those, ka ba da misali akan jimloli waɗanda suke amfani da abubuwan da muka koyar a darussan da suka gabata zuwa wannan. Idan kana da tsokaci ko kuma tambaya, ka yi shi a comment ƙarƙashin wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.